Sun yi abin ya sha masa kai, wai ya haka ne wanka ya bi jiki, ko ya kuka ga? Sun yi abin ya sha masa kai, mana kai wanka ya bi jiki, shi ko ya kuka ga? Na zance abu ba zan nuna muku ba, ko me na fada menene a gaba, ya za ku yi ta fada mini chance ni ban ce kula ba, babakun ƙara fada bana tanka muku ba, akwai ta fada ni in yi shiru ba za na biye muku ba. Lallai tsakiya ta tsinke kuma a ɗakin masoyi na kuma in durkusa ɗauka kuma abin ne kuma da kunya. Sauka a tasha ta wulakanci bin motar kwadayi, soyayya zuma ce ashe ba ta san yanayi, kauna da abin da kake so more yanayi, ya Allah ka zare mu da kamun tarkon maki. Ai ni ma an dan sha da kaɗan kuma na warke ba duka ba, komai na fada ba zan bone muku ba, komai ma ku fada ba zan mai da muku ba. Ruwa ya ci garin magiya gurin kwana ya yi wuya, ashe dai mu ne da guri na kwana sai in gaziya. Bayana na yi mini ciwo, bayana na yi mini ciwo, bayana na yi mini ciwo, kamar wani dan abi na mini yawo, sosa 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 mata Allah ya raba ku da tsautsayi kwanan dakin saurayi, kar ki je kin je me zaki, sosa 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 Ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabon shirye-shiryenmu. B-Boy Action TV, mun gode.